da sautin jarumi na daga tadan ladigewa sanata mai ka da gona kariyar makiyasa cimma dosar ruwa baka kirma damuna mai sanya noma samu gata gane ma mai kunne ka gurma mai doba hagun da dama ba aka san masu gulma basara ke san da dalla tujan za ake mai ka da gewa daga garin masu kariya sangan ka suna ta zariya daga nan ka suke ta goya dariyar ka da banda saura ta wuce wuce babu himma wa ne makiyasa cimma ka ta sa haka yi nisa kishi ya kai ke da rasa dan adawa na ta kuka sun ce sun tuba baba dan abu da shire na Allah uban awwal mai karya kura daga ta ta fage ta su san tuki gudu na sire ka abe saka tarmishe su taro yan ba da kai ba dan abu ba za mu je ba ta talawa ka ne rero dan abu da furin jaka da kuce sanata gurin zo ga kowa tambarin maza san kare san da kainuwa sanata alozo wasu da kada hasan da dan kwarei muka tambarin maza san kare san da kainuwa sanata alozo wasu da kada gai da dan kwarei muka tambarin maza san kare san da kainuwa sanata alozo wasu da kada gai da dan kwarei bismillah rabbana ya ahadun bani daya safiya kai ke juye duniya kai ne ka ce mu bauta maka jalla kai daya aljan mutan ga dabba da ka ba mu wariya mun so ya jaddada mana ka da miliyan turjiya amma halin mutum sai Allah gwani daya mai yadda duya so haka nan babu tankiya buga tambarin maza san kan san da kai Honorable Minister, we are still on information system, envelope system to parastatal. I can remember about 2-3 days ago, we were together with the Minister of Information, still complaining about the envelope, in which when we went through, we found that yes, what you know they are providing to him is something very low. And I promised him that I would extend this message to Accountant General. Akace ta fara sai suka ce ina yi gaskiya dalla ta jarumi na bai nuna wariya buga tambarin maza san kare san da kainuwa sanata alozu wasu da kata gai da dan kwalai maza sai yara aiki sai dalla ta ringin gogaggen sanata dan abda na san kare jaje jona kowa maza sai yara aiki sai dalla ta ringin tabaraka ya Allah ahadan kai ne sarkin mulki ko mai kai daidai ne haka nan yake ba ma mamaki kai ne kai dan abdo da kata da Allah da mazan yake ina san kare gurzo ne go kan karfi na mutun zaki sanata na jagawa ne to so wes amana dan kirki kun da ki dan da kata da Allah da na san kare tace jo na kowa of course very distinguished senator Alladi Sankara for sponsoring those three bills. Sabona a gare ko na zo da yi shi ne ko haka da gurin zo
Allah na Sankara dodo ne a wajen yaki mai dubo na matasa ne a gare mai yana mana jan aiki a kasa ta an san shi duka inda yaje ayi mawaki kaje an ce Sankara ne gogan karfe na mutun zaki ka ga gare dan taure ka sa kura na yin raki Allah ya jagora daga ta dalla da musoyi ne na kowa wasa sun yana aikin sai dalla Sankara madama ne a fage na siyasa ya lola shi gagara koyo ne don babu kamata sai ya cilla kan abda ake ta fada sanata na jagawa ba illa mai hadarin aiki ka tafi lana Sankara ya lola tafiyar sa da banya kai domin baya san dalaci kun yake dan daka ta ku fada musu Sankara ne sanata na kowa wasa sun yana aikin sai dalla gwane gure zo ne ba mu da tamkar sa bayan aiki daga taka tafi lokace masa ya tasa dan abdu uban aiki mai gasa yayi kaya kasa odo kake dalla to tsoron ka suke dan sun kasa kai ne daya kwanta na janta kake mana so kuma sun kasa Allah ya jagora sanata dan abdu a gaishe ka na kowa wasa sun yana aikin sai dalla Sara so ka ga maje an yi maka kai kuma ka miƙe yanzu ban sanade na ka dan abdu matasa sun miƙe ka ba mu dubun jare mun ka masana'a ce tirke wasu ko na yin caje wasu ko noma suka je aiki babura duka ba mu keke na tafi Sankara jan zaki ka yi rabin taki in ba noma sun ce sun gode na kowa wasa sun yana aikin sai dalla wane dan Sankara ka fa gaban yaro domin kai zaki ne kurjinan ka ya ga amma kauro kaka inda kaje taro ka Allah ka ake kai ne hero no wanda anoshe kin su ba sanata wane yaro dan an ce dan abdu magana ta kare sai riwa je ka zuwa daga ta da Allah da na Sankara alheri na ko wasa sun yana aikin sai dalla sai yara aiki sai dalla tun ringin gogaggen sanata dan abdu na Sankara da jejo na kowa wasa sun yana